tunda Asmiyokin tace tana so na fuskanci cewa shi na kake ji. Asmiyokin ki fasa labarin soyayyar mu da ke mana. Ya kaji to ta ce tana so na. Asmiyokin a kayan murmuri me kike so kici? Gaskiya fa na gaji da abin da kike mun. Gaskiya ki zabi dai ko ni ko kawo dan sarki. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu zafafa. S AHMAD TV ta ku ci.